gida na ga sun sa interest a mayafin, sai da muka yi asusun kuɗin wannan inji sau 3 in mun je kasuwa sai a ce ya tashi, sai mun koma mun sake wani asusun mun ƙara a na ƙarshe dai da baki aka sai wannan inji. Yana zama matsala akan yadda ma za ka yi ka ba yaran wannan matakin. Kuma shi aiki in ka saka Allah a gabanka ka yadda cewa za ka yi ne don Allah, zai kai ka aljanna zai kai ka wuta. Ina kurtin lauya na je kotu aka ce ga dilan kwaya ana so a yi belinsa, wallahi a lokacin naira 700 a cikin jakata. Aini na gama asibiti a 2004 don ban da ita ban taba ganin ta ba ma a ce a kawo. Aka ce min za a bani in fito da shi masa beli, na ce ba zan ba. Aka ce har 1.5 za a bani amma ban ba, kuma naira 1000 ce tak a jakata a wannan ranar. Sannan akwai wanda shi an ba gama aikin lauyar, ni an min aikin lauyar holding brief da ake cewa idan lauya yana aiki baya nan kai zaka tallafa masa sai ka ce ka ne masa rukun gwanya. To ranar za a ba da shi beli ya shashar da zina ya ce zai ban 200,000 saboda kaya sun zo za a yi asarar su in bai fito ba. Ni fa ba abin da zan wannan magana kawai zan faɗa a ban 200,000 na ce ba zan ba, ya ce mara rabo na ce na nan ba dan kuma dai a madadi da kowa ne. To a komai gaskiya akwai alheri akwai akasin hasa. Sannan kuma alaka da ɗan sanda da al'umma tana zama matsala. Akwai 'yan sanda na gari, akwai waɗanda suke son a yi aiki kamar wanda yake wakiltar shi kwamishinan 'yan sanda a yanzu. Babu abin da za mu ce ba su ce alisa a fara. Ba wai bambaɗanci ba ne, magana ce ta in kayi gaskiya a yi in kuma kayi kuskure a faɗa. Amma mafi yawanci idan an ji an kai wannan rahoto to fa wanda ya kai bar shi da shi kuma nasa security. Za a faɗa a ce wane kaza shi ya kawo ƙararka, ko kuma daga neman barbara ka bige da ɗauka ciki sai a ce ai kai ma shi wancan ya gaba mafita sai ya ce ai tare muke. Kuma evidence of who